kama da kanan duk dan Allah aka yi, dan Allah ku kula da Allah. Duk mutum da ya tsaya Allah zai tsaya masa. Duk wanda ya tsaya wa Allah, Allah zai tsaya masa. Wanda ya kauce kuma gabanin duban Allah. Duk wanda kuma ya kauce gabarin duban Allah, Irin abin da kake duba. irin abin da kake duba, Sai Allah ya baka da abin da kake duba. sai Allah ya baka da abin da kake duba din. In ba kake Allah kake duba. Idan kuka ce Allah kake duba, Allah ya dafa maka. sai Allah ya dafa maka. Kallon wani. In ku kana kallon wani, Allah ya tuya hagu da sai Allah to sai Allah ya tuya gurin sai ya ce je kai ya baka din. Sai ya ce ku daina duban wani. Idan zuciya ta tsaya da Allah, to ta samu jari. Ko ni Allah zai yi. Komai Allah zai yi. In ka ga bai maka ba. Idan ka ga bai maka ba, Ka ta kauce ba su duba Allah ba. zuciyarka ta kauce bata duba Allah ba. Ya sa duba. Amma har inda ta duba, To Allah zai kawo abin. to Allah zai kawo abin kuwa. Duk irin abin da sa a raina. Sai ce duk irin abin da ya sa a ransa, Allah zai kawo. Allah zai kawo shi.